BAJAU rayuwar ka suka ɗauka wai zasi farau bai zama ko kudu ba sai dai yanayi. Albishirin ku mutan gidan nan ku yo dukan wada za ku yi alkhairi da sharri idan ka aika dawowa za su yi. Gidan BAJAU maza kuna sha'anin gidan BAJAU mata kuna sha'anin gidan BAJAU maza kuna sha'anin gidan BAJAU mata kuna sha'anin gidan BAJAU. Gidan BAJAU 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 gidan BAJAU. Nan ne gidan da nake nuna miki. Da na ga kina wani ɗari ne ko akwai matsala ne ke gaya min mana? A'a babu, mu je. A to mu je mana. A'a taya da ni ban san gidan ba za ka ce mun shiga. Ai kai ya kamata tun da kai ka san gidan sai ka fara shiga. Kuma haka ne fa. To zo mu je. Gidan BAJAU rayuwar ka suka ɗauka. Janar, ni ma ba na ja. Ni gaskiya wannan zulle na gaji ban gane kanta ba. Ina gaya ma, isa na tama, na sake sabon taku. Ya gaji, duk zalle-zallen da za ka yi, a tafin hannuna ne, za a yi a gama zilliya. Kada a ce ka fara tsari. Kai kula, ka ba sani. Gudu ko barazana babu ita a nan. Da haka yanzu ma na fara daura sadin Dara da uwa take ci, a zuba mu gari. Yauwa, to amma ka tuna mu. Wai na ganka da wani ga wasu timawa sun dubo gurin ka. Waya ake ciki ne? Ciki ne ko waje ne? Ta fita. Wannan ba sabgakka ba ce. Na hannun ciki ne. A goge ciki. Halin sai da Allah. Kaga me safa me abun nan saboda makallai. Kai kula mana, kakkai man shayi mana. A kuce nake. Makallai danuwa na bane. A ba dole in ma shayi ba tunda na ga baka lura da idanuwa ba. Bai saba lalla rabu da shi ba komai zai iya ba, wannan kumfan baki ne kawai nasa. Da rake tuwanti ce wannan. Gidan BAJAU rayuwar ka suka ɗauka wai zasi. Iye, washe ka ɗauka. Na mai gidana ne. Iye, gida babu. A barka da fitowa mai gida. Ɗan gari ya akai. Lafiya lau. Zan ɗan je daga jewa zan karɓo wani saƙo. Idan kutgel ta farka daga kasa ka na ɗona ƙaranga. A tsare ne. Na tashi aiwa. Haka muka da kai? Ba na ce maka idan ina bacci kada ka tada ni ba? So kike ki gaya min yau ba ranar zuwa bace kenan? Babu inda zani. Haba good girl. Fi sabilillah yanzu in kika bar gidan nan wa zai kula da gidan fi sabilillah. Ga ka? Wannan gidan nashi da yake kamar kasuwa, ila ma kafin mu fita zaka ga wata tashi. Iye. Ka girka na jaɓarka, shige ki ɗauko mayafin mu tafi. Yanzu na ji magana. Na gaya ma ita gudgel ba a sa ta ba a hana ta. Ba ta da mutunci da abin da ta ga dama shi take. Surutunka. Ka dai ji abin da na gaya ma. Idan kuma kana buƙatar kuɗi akwai kashe mani. Ba damu. Kai na kalala. Dan uwarka sai an ce ka tashi mu tafi. Dan shegiya a jawo gabi kawai. Zo mu ware dan bude uba shegi.
dan wahala. Gidan Bajau rayuwar haka suka ɗauka wai za su yi farau-farau. Bari bawa yayi wani abu shi ma. Albishirin ku mutan gidan ku yo dukan wada za ku yi alkhairi. Hello, kina ina ne? Idan ka aika dawowa za su yi. Gidan Bajau maza kuna sha'ani. Ya kamata ka sanar da ni abin da ke faruwa mana. Ya za in gane? Kaga in baka gaya min ba ya za in san me ke faruwa, dan Allah ina so in sani menene. Yana tare da ni gashi na a kunne take. Okay. Na ga alama kamar bai ishe ka ba. Bari in shiga ciki in ƙaro maka. Na yadda ki ƙaro mu, amma sai dai idan za ki ƙara min naki cikin sai in haɗa. To a bar magana shi ke nan. A'a, ai dawowa za ki yi magana nan, tunda na fahimci son ta kike yi. Okay, bari in shiga sanar da kai me ke faruwa. Kaga har yanzu aro din a jaye yake fa a sakamakon network. Ai kamar yadda na gaya maka, wanda na daura zargi akan shi wallahi shine, kuma idan zargi na ya tabbata ba zan bari ya wuce haka kawai wannan lokacin ba. Barka da hutawa, mijina abin alfahari na. To aiki ce yafi cancanta yafi dacewa da ke amsa wannan sunan. Saboda me ka faɗi wannan magana? Saboda yadda kika jajirce kina yin ayyuka a cikin gidan nan babu dare ba rana, kin san jiki yana buƙatar hutu. Amma dakata, don Allah ka daina min irin wa'annan maganganun. Idan kana faɗan irin haka zan ringa ji kamar nayi wani abu ne wanda bai dace ba. Ai ya zama mun dole, ina yin haka ne saboda in samu aljannata. Ka san an ce aljannar ya mace yana tafin kafan mijinta. To Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in dai ta wannan hanyar ce zaki shiga aljanna, to babu shakka kin taka tsanin shiga aljanna. Saboda duk irin abin da ake bukata da mace ta yi wa mijinta to kina yi mu, kuma har kin zarta ma. To godiya nake. Kin ga inda kika wani hada kyau. Kai ne sirrin ai. Aha bar Allah. Wallahi tallahi uwa kake daga mata kafa a cikin gidan nan. Bazar da ita zaki. Kana kulliya ka bige ta. Rike uwa rike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina da wata magana ne ke ma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka mata haka? An yi mata. Yanzu sai da ku suma da ita hankalinku ya kwanta? To wallahi ba zan yarda ba. Dama na faɗa miki. Duk asara ɗaya idan kika sani sai na bazar da ke so 10. Wannan shine na 10 kuma zaki ƙara in halinki ne. Ai abin da ake a gidan nan yana burge ni. Ina jin daɗin haka. Ai ni da suka baje min ki a kasa. Inda ke kin ce ba ki a ci. Kullun ke cikin rikici cikin fitina, kullun cikin fada. Mutan gidan nan ku yo dukan wada za ku yi alkhairi da shi. Yanzu wannan suman na nawa kenan? Ai baban Bajau wannan shine na 10 kuma kaɗan suka fara gani. Ki ce an wanke asara. Yawwa ɗan gari, shi yasa nike ƙara son ka. Ashe baka manta lissafi. Ba dole ba. Ni na yadda in ɓata lissafi bayan an mun alƙawarin in dai ban ɓata lissafi ba kullum in jarin sigari na ya karye za a bani. Kinga, je ki ɗebo min ruwa in yayyafa mata. To baba. Haba baba. Sai aka yaya?
fi sabidillahi abinda ake a gidan nan yayi yawa. Ai maganar ba zan ji ta ba, kunnan zaki rike uwata. Rike sai ki gaya mun. Ba zan rike ma kunni ba. Amma duk inda na fita nuna na ake yi. Ana cewa gidanmu ne gidan Bajau. To ai ke kika zaɓi haka. Ki fita ki aje surar ki namiji ya gani ya kyasa. Kin tashi kin lulluɓa ko ina. Ba ga su ba kina kallo a gidan kowanne yana sharallewa ta in za ki tafi makarantar ki tafi. A dama an ce in Allah ya maka arziki diya ma haita nema maka aljanna. Ke ki ci gaba da yin addu'a. Allah ya karba addu'a ki. Jeki. Ba ki tafi ko ba za ki tafi ba. Kina tattare min ido. Nan ku yo dukan wanda za ku yi alkhairi da sharri idan ka aika dawowa za su yi. Gidan Bajau maza kuna sha'anin gidan Bajau mata kuna sha'anin gidan Bajau maza kuna sha'anin gidan Bajau mata kuna sha'anin gidan Bajau gidan Bajau gidan Bajau. Allah ya taimake ka alhajin Allah. Allah ya ƙara lafiya alhajin Allah. Yanzu nake so in taba ka kan layi kuma kawai sai na ji na same ka dai nesa. Dama wata ɗanka ce na auno maka ita mai ƙirin gaske kuma na san za ta yi ma. Mana irin hannunka ce saboda baka gani ba akwai idanu ga kunnuwa kamar an kunna fitila. Kai ni fa inda a ce alhajin Allah ya nema dai na yi shiru kawai sai dai hannunka ce. Baka da matsala Allah. To shikenan mu jame din. Alhajin Allah kenan. Allah ya sa ba da ni kake wannan maganganun naka ba dan ka san inda na nufa yanzu ko? Da sabon ɗankan mu fa nake magana hajjata ba da ke ba. A to ko da na ji. Dan ka san kai yanzu sai ka canza wa mutum kalamai kai babu ruwanka. Haba kullum fa karatunki a kai na ƙara ƙaruwa yake. Ni kin san ni da ke ai ba ta ɓaci. Ni dai mu je ka sauke ni kar magane na su disa shi. Aha mu je kawai. Kai ni na riga na wuce da sanin kawai dai za ka yi kai da Isma'il. Dan ni a barkin na maka yau ina fatan ka gane. Ni sa'a ka ne? Ke. Ni ba sa'a ki bace ina fatan ki fahimta. Dan yi za ku yi shine daidai ki amma ni na riga na wuce da sanin ki da tunanin ki. Ke ma kin san da ina fatan ki kiyaye ni. Kanana yan baki ana kaman nawa ke ta Ke dakata karamar kwaruwa. Ki kalle ni kwarai ki gani. Ni na fi karfin in tsaya in yi da shi. Karamar dan bariki, karamar yar bariki. Ni na fi karfin in yi da shi. Sai dai ki nema masa wa'annan kananan kwaro. Ki rufe mun baki. Kai kin sa. Shi yasa kwalta ta yi. Yanzu inda a gida kake ba za ka dinga ganin irin wannan fina-finan ba. Nake ga da sun gaba su ma ga manyan can gidan mu gidan dadi. Kun dade ba ku kashe kanku ba. Gidan mu gidan dadi. Wallahi tallahi ai ta tayi. Yau ba zuwa wurin aiki. Billahi lazi bana neman sauki. Ina ruwan ne? Gani. Ka. Ai baba kuma ba za a yafa ba dai ai. Zan kola mata. A tausaya mata ai. Farau bai zama ko kudu ba. Yau ashe su man ma bata yi nisa ba. Ta yi saurin farfado. Ai ina gaya maki. Kirjinki ko na roba ne ko na karfe ne. Sai mun miƙar da shi a gidan nan. Ki rika biya ki koyi karatun ke ma in dora ki a lissafi. Ita biya take yi. Amma komai kin matsayi saboda Allah saboda Annabi. Haba baba. Kiri bushiye. Ɗauki kofin nan. Ai na so baba a ce ka wanke ni da ruwa da ka san a saki wanka sai dai. To kuma imani saboda Allah na zalunci ka. Ki dai gyara rayuwa. Ke ma a rika ku shiga daga ɗaki. Mu je in baka jarin. Allah ya isa. Allah ya isa. Baki da mu ba Allah ya isa. Wa kike ce mu? Ko ta sani Allah ya isa. Ta sani Allah ya isa. Gidan Bajau. Gidan Bajau.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kamar dai kullum yau ma baya gida ku? Babu dalilin amsa tambayar da aka riga aka san ansanta. Ai na samu amsar da nake son ji. Ai ba a buƙatar isar da saƙon da bai zama dole ba. Wai bibiyar me yarinya nan take wa mijina ne? Ya kamata in tsananta bincike don in san asalin yadda mai ta fara. Akwai matsala gaskiya. Yawwa, ku zo a baje tana a buga ta magani tun da can yan tsiya sun dame mu da hayaniya. Bara mu ga yayin da aikin zai tsaya. Baje ta da kyau. A lalata. Shigo da haka kawai. Kai, ƙarya ne wallahi. Ni zilliya za ta yi wa haka, Allah ban gane wannan abun ba. Ai ba zai yi ba wallahi, ba zan ci gaba da wannan abun ba, na gaji. Ko ta mara uwa, ni za a zillewa, ni da nake uban zilliyar, ƙarya ne wallahi. Ko ta mara uwa. Dama na riga na gaya ma, ni ba sa'an ka ba ne. Na gaya ma haka. Ni kake cika baki haka, to ni baran ba, wallahi baran ba. Ka arenan hankali, na ƙi na yi ba zan yi ba. Allah ka arenan hankali. Kamar ya arena ma hankali. Bajauci wa ya kawo ka? Ni za ka gaya wa haka? An gaya ma. To bara ka jin gaya ma. Na rantse da sarkin da ya halicci annabi, ni zan yi maganin ku. Kawai ana fama ana cin ka dinga yi ma mutane wani hayaniya. Zan yi maganin ka a yankin nan. Cakwalina ne bayan ta da ai da ni. Kai ma kake biye mai, kyale shi kawai. Dama ya riga ya saba wannan hayagagan, ni ne maganinsa. Ai kai ke biye mai, yara ina wani tsaya ina biye mai. Ya san na. Gidan Bajau rayuwar aka suka ɗauka wai za su yi farau-farau bai zama ko kudu ba su da yanayi. Albishirin ku mutan gidan nan ku yo dukan wada za ku yi alkhairi da sharri idan ka aika dawowa za su yi. Gidan Bajau maza kuna sha'anin gidan Bajau mata kuna sha'anin gidan Bajau maza kuna sha'anin gidan Bajau mata kuna sha'anin gidan Bajau. Banta tudin nan. Wani 14 plus. Oga fa wannan ta ita rage a sto kuma la ko da an kai ta hayaniya goginta ba wani daraja za ta yi ba. Oga akwai matsala fa mun kusa shuka idan kashushuwa